Jauro ka san duk wanda zai so ka da abin arziki ba kamar ni ba. Na fi kowa son a ce ka samu abin da kake so. Amma ka yi haƙuri kar ka ga haka. Zan shiga zan fita. Za a tarwatsa wannan abin ka kwantar da hankalinka kaji. To a radin Allah shikin biyu dole ai ɗaya. A ratta kanni ina gani da raina da lahiya na a shikin garin a kore shanun masu ɗanbun yawa a fita da su kuma ba ni ba. To a radin Allah shikin biyu dole a yi guda. Dole a yi ɗaya shikin biyu. A radin Allah ko mai kora canu ko kuma canu shikin biyu sai an rasa guda wallahi. Jauro. Kwarai da gaske. Ka yi haƙuri kar ka mana kisan kai. Kar ka kashe shanu kar ka kashe mai shanun ka yi haƙuri. Idan fa ka kashe guda ɗaya daga cikin hukuma fa za ta shigo ka san kuma ba za ka fita ba. Kina shikin garin nan kina shikin gidan. Ashe ba za ki aikata komai ba a hana ɗan wanki mashe. Ka yi haƙuri don Allah. Mijin nan nawa ne fa ni na san ta inda zan shiga in fita sai an tarwatsa wannan abin. Ni fa na san me zan yi kawai ka kwantar da hankalinka.